Barkanmu da warhaka a shirin Basiran Yara. Shirin da zai faɗakar da ku akan ayyukoki kala-kala. Akwai damomi kala-kala wanda za ka bi, kamar rayuwarka mai amfani, ba ma kai kaɗai ba, har da sauran mutane gaba ɗaya. Ba za ku iya tunanin wani irin aiki zan zama yau ba? Yau ni mai aski ce, cire komai, yanzu shi ma mutumin zai kwantar da hankalin saboda ba wani ciwo da zai iya kama shi, kamar su hepatitis ko ebola. Zai kwantar da hankalin shi. Yau ni mai waina ce. Yau ka gani yau, na san na yi kyau, amma ku a gurin ku menene yau ne? A yau ni mai wanke moto ce. Wannan mota ma daina ce. Yau ni mai ɗinki ce. A yau ni music producer ce, mu ci gaba da shan waƙa. A yau ni makanike ne, ma'ana mai gyaran moto. A yau ni lauya ce, ma'ana mai ansan ƙara. Ni malamar asibiti ce. How do I look? A yau ni ƴar jamba ce, a turance ni ƴar kare ce. Ready? Okay. Hey. Ready? I'll pray them blow. Okay. Good. Yanzu mu je gurin shi ƙwararre a cikin wannan aikin, sannan mu mishi tambayoyi sai ya ba mu amsa akan wannan aiki. Saboda in kana aikin hannu zaka dogara ga kanka, zaka yi training waɗansu yara waɗanda za su ƙaru, za su yi amfani ma a duniyan gaba ɗaya. So ko amare haka, kin ga ka ɗan yi ƙwaliya ka zauna mai gida zai sha'awa. To ya kamata duk abin da za ka yi, kamata ya zamana abin da kake jin daɗin yin shi. In ka ce don kuɗi za ka yi aikin, to gaskiya aikin ba zai yi kyau ba, kuma ba ka ringa jin daɗi yadda aka ringa wankewa ba da kanka. Shi yasa aka ce duk inda za ka yi abu ka ringa hangen nesa, cewa akwai wata ran da in ka tashi za ka iya yin babban guri don aikin wanke moto. Saboda haka ni Khadija Abdullahi da yau nake ce muku, ku kasance masu tunanin abu babba, ba abu ƙarami ba.